yau kuma kun ga mun dawo. Godiya muke ga Allah da ya raura mu da lafiya da cikakken imani. Babu dadi a duniya kamar bin gwadaban Muhammadin Rasulullah. Babu tsira a duniya da lahira irin zuwa da kaunar manzon Allah. Babu karamci da aminci irin zama da Muhammadin Rasulullah. Babu daukaka wajen Allah irin Allah ishe daga kai na annabi ne. Mu kuma a gurinmu babu abin riko gam irin wanda ya riko da Muhammadin Rasulullah. Gashi dai annabi shi daya ne, amma duniya an gama lissafi an kasa gane irinsa. Shi daya ne tak haifaffen Makka, mai hijira Madina, mai Isra'i da Mi'raji, annabi ma abotin hijira, mayakin nan a filin Badar, gagara gasar Uhudu, hamshakin mayaki a Handaku, mai bude Khaibara, mai tuta a yawmul fatahu Makka, mai adalci ranar Khaibara, ranar Hudaybiya. Ban taba jin mai girma irin ya kai ba. Malamai masu ilimi sun gama bincike, sun ce ba mutumin da kai a kaddara shi ya kai girman izgarka da kake kada doki da ita. Mafi girman masu daraja, tun da naji an ce kai abokin hirar Allah ne, sai dole na yi tukum. Na dubi sarkin mala'iku irin Jibrilu, aka ce dan aikenka ne. Na dubi annabi Ibrahimu da tagwayensa wajen girma, aka ce wa'annan fadawanka ne, kai ne sarki. Na dubi girman Allah, aka ce duk da izzar Allah da buwayar Allah, kai ne dan gaban goshinsa. Na dubi duniya da girmanta, aka ce kai kadai ne zababbe. Na dubi samaniya tun da kadai har zuwa ta bakwai, aka ce zuwanka kadai ake jira. Na dubi taron kiyama, an ce an tara mu ne kawai don mu kalle ka. Na dubi girman aljanna, aka ce masauki ne na bakinka. Na dubi girman wuta da bala'inta, aka ce madakatar makiyanka ne. Na yi duko na dubi duniya da tsawon zangonnin shekarun da ta samu, ce din da Allah ya kage ta bai taɓa mata ɗa mai kyau irinka ba, bai yi ko mai kyan adalci irinka ba, bai yi mai ɗabi'a irinka ba, bai tara wani girma da ƙadari da miƙidari kamar ka ba. In an tara masa ya sunansa, a bakin wa aka ji shi? Kai kwa sunanka mai gida, a bakin mahalicci na aka ji ka? Kai ne isasshe a ƙwanƙwasa duniyar a tambaya? Kai ne cikakken masani a tambayi annabawan a sani? Kai ne mai isa a fadar Allah, ku tambayi mala'iku ku sha labari? Kai ne mai kujera a gaban Allah, tambayi karubiyu na ku sha mamaki? Kai dan kai aka bar duk mai numfashi ya numfasa? In ba haka ba, a tambayi masana Qur'ani da Zabura a ji labari. Kai ne tinkawan Adamu Hannuhu har Isa, nai sama nai tsakiya nai ƙarshe? Duk wanda iji waja-waja da kai yake kamun kafa, ga ka da tsada, ba ka da arha, ga ka da kyau, ba ka da buni, ga ka da adalci, ba ka da zalunci, ga kyawun ɗabi'a, ba ka da mummunan ɗabi'a, ga kyawun mu'amala, ba ka da shu'umanci, ga sauƙin kai, ba ka da girman kai, ga kyawun azanci, ba ka da gidadanci, ga iya shiryarwa kuma ba ka tarwatsarwa, ga ka faɗakakke ba wanda sai an nema ba, sannan wayayye ba irin annabin ƙauye ba, sannan da tsatse ba wanda yake tarwatsa lissafi ba. Kai kuma nagari na kowa ne, ba irin shiba ba ne kai. Ba a kallonka a ce ba a so a kuma kalla, duk wanda ya kalle ka in ya juya an aka kara sai ya leƙa. A wajen Allah kake tatacce, naga irin tawagar girman Allah kai ya rata yawa. Ban ji yara ta yawa kowa ba. Abinda yake birge ni, tun kan ka zo ake ma salati, har yau ane ma salati. Salatin miƙaƙƙe ne har abada ba za a yanke ba. Tun da ka zo, ban ji ɗan da aka yi hira da shi irin ya taka ba. Kowa jira yake ɗan saƙo ya gaya masa, kai gadaga kuke yi da Ubangiji.
ban ji wata al'umma mai darajar irin ya taka ba. Darajar annabawan aka dauko aka dora wa al'ummar ka, su annabawan su su suke da damar su hira da Allah, sai aka ce kai al'umma kamar su miƙe kafa. Lalle sarkin su sarki ne, lalle ko bawan isasshen sarki a wani guri ma sarki ne, don ko din lalacewar magatakaddar sarki yafi hakimi muƙami, shi ko din lalacewar mai tushen dokin sarki yafi mai unguwa muƙami. To dukkan sarkin annabinmu shine sarki tilo gaban Ubangiji. Me yasa duk wanda ba shi ba dan dana mar mutuwa, duk wanda ba shi ba ku tsaye da shi tsakanin wuta da aljanna, duk wanda ba shi ba a tare man layi a tuhume shi, duk wanda ba shi ba a kwankwashe shi ya sani ko bai sani ba, duk wanda ba shi ba a ce wa ya rako, duk wanda ba shi ba to me ya kawo, duk wanda ba shi ba me ya fada, duk wanda ba shi ba wa ya kirawo, duk wanda ba shi ba wa ya gaisar, duk wanda ba shi ba wa ya sa a gaisar, duk wanda ba shi ba ta wa yake yi, duk ba shi ba me ya dora, duk wanda ba shi ba me ya kawo, ko me ya ratayensa, me ya rigarsa, me ya tsarinsa, wa ya kirawo shi, wa ya sa shi, me ya zako, me ya kawo. Banda kai ginin Allah Muhammadin Rasulullah kai kadai ne sarki, kai ka isa ka gana da manzo Ubangiji gataka wannan ka sai dai da sako. To mu ne aka gaya mana wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'awata da'i iza da'an fal yastajibu li wa li yu'minu bi la'allahum yarshidun. Mu kadai muke da damar mu hira da Ubangiji mu fada ya amsa mu dora, amma su ko nasu sai dai su gaya wa annabin shi ya roƙan musu Allah. Mu ko mu da gaba da gaba za mu roƙi Allah ya amsa mana, mu nema ya bamu, bu mu kai ba ya kai mu, bu mu iya ba ya iya mana, ba mu da shi ya bamu, mun gaza ya agaza mana, dan me dan mu kanmu ne, a'a mu ta ci barkatai ne, dan waye, dan wanda muka dogara ga shi ne akai akai muka kima jinjina, wai a samu mi sako sako ba mu ba, ko mu ce a canja mana minkiya, an ce imani mun ce sai da annabi, an ce musulunci mun ce sai da annabi, an ce ihsani mun ce sai da annabi, an ce ibada mun ce sai ta annabi, an ce zikiri mun ce irin na annabi, an ce salati mun ce sai na annabi, za ku ba Allah tare da annabi, yardar Allah ba muna yi amma da annabi, kaunar Allah tare da annabi, imanin fa tare da annabi, a izzar mu fa tare da annabi, biyayyan mu fa tare da annabi, littafin mu Qur'ani a faranta a fassara mana da hadisi, ibadar mu fa a zo mana da sunna, wai wani annabi ne wannan kuka nadike? Wani annabi ne mai suna wanda sunan ke fassara isassa, wani cikakken annabi ne wanda dubansa ke baka ma'anarsa, annabi ne ba irin sauran annabawa ba, namu dan gatan Allah ne, don ku dan gatan takara Allah din da Allah yake masa, sai ya bashi Qur'ani, ba ina nufin ka ji Qur'ani bane kai shuru, a'a ka tuna daga kansa babu sauran wahayi, daga kan Qur'anin kuma kallo ya kare, duk wani littafi an nannade shi an jage shi gefe daya, ba a yayin sa ba a yayin abin da yake ciki.